yan wasun bukaci mu musu nunan yarinya da zasu yi adin na turn address din sa a OGC kamar yadda su OGC din suka bukaci yin haka. Da farko domin adin na turn address a OGC kuna bukatar wallet wanda zaku samu address na turn address daga gareta. Haka zaku iya installing na troll link daga Play Store kamar haka. Bayan kun installing a nan gurin ana so zaku register da ita sannan ku adana passphrase dinta. A nan gurin idan kun zo zaku kirkira password naku ne. Sannan a nan sai ku sake maimaita shi. Sai a danna nan gurin. Sannan sai a danna create wallet. Sai ku taba daidai nan gurin. Yanzu sun ba mu press namu kwara 12. Da haka kuma za mu rubuce su a waje na tsaro. Bayan mun rubuce su a nan gurin a gaba ta gaba za mu verify na mnemonic phrase namu ta hanyar mu shaida musu cewa wai ainihin wace kalma ce a lamba ta 4, sannan wace ce a lamba ta 6, wace ce a lamba ta 7. Kowa ya danganta da kalar tambayar da za su bijiro masa. Da haka sai mu duba passphrase namu mu ga wadannan kalmomi ne a lamba ta 4 da ta 6 da ta 7. Sai mu cike musu kamar haka. Shikenan a danna complete. Wannan shine address na Tron da za mu yi copy din shi. Bayan mun yi copy sai mu shiga OGC namu. Mu tafi profile menu. Bangaren da aka sanya edit your wallet za mu taba. Sai mu zabi gidan Tron. Za su tura mana code a Gmail namu. Mu je Gmail din mu dauko code din mu sanya a nan gurin. Sai dai kash. Bayan mun dauko code din, wayar bata iya rike mana minimize ba. Wanda kenan dole sai mun sake requesting wani sabon code. Kuma watakila mun sake dawowa mai kara mai da mu baya shi menene mafita amsa. Kawai abinda za ku sake requesting wani code din again. In kuka yi requesting to ba sai kun fita dauko code din daga Gmail ba, a'a sai ku sanya wanda kuka riga kuka yi copy din shi a dazu. Ce zai yi successfully insha Allah. Bayan kun rubuta code din za ku taba continue. Shikenan a nan gidan kuma sai mu sanya mi festin na turn address din da muka kopo daga Tron link din mu na wallet kenan da muka sauke yanzu. Shikenan alhamdulillah mun yi linkin na turn address a OGC. Za ku samu wasu bayanan update da dama idan kuka ziyarci Telegram account channel namu. Telegram channel namu za ku iya ziyartar Telegram ku searching wannan sunan Cryptoahausa. Gashi ya fito sai ku taba ku joining.